larabawa musulmi da kasashen musulmi Allah ya musu kyauta manya-manyan abubuwa guda biyu, amma ba su yi amfani da su yadda ya kamata ba. Na farko kuma na faɗa addini mai tsafta, addinin da ya fi kowane addini hujja, dalili, haske kamar rana, amma sun ƙyake ma addinin. Na biyu, arzikin ƙasa, ma'adanai da ake kafafa da shi a duniya ake so duk a ƙasashen musulmi yake. Idan za ka iya samu a yan wasu ƙasashe wadda ba na musulmi ba, amma bai taka kara ya karya ba, ba zai iya wadatar da duniya ba. Dole sai an samu na musulmi tukunna. Amma ina musulmi sun ƙi amfani da wannan dama da Allah ya ba su. To kowa zai je biya ne a gaban Allah. Kowa zai je biya ne. An baka makami da za ka yi kariya ma addini da shi kaki. An baka makami da za ka kare kanka da shi kaki. An baka makami da za ka kare yan uwanka musulmi da shi kaki. Sun ƙi sai taron shan shayi. A sha shayi a watse. A ita munafurci. Ita munafurci. A lokacin da kafiran duniya ƙarara suke taimakon yan uwansu, ƙarara ba boyo. Su taimaka musu da kuɗi, su taimaka musu da makami, kowa yana kallo. Amma musulmi sun koma sai munafurci. Allah ya sauwaka.